Prince Production. Ma'aiki neman kashi na sani a gabana. Ma'aiki neman kashi na sani a gabana. Da kai zan fara ila ya Allah sarki, da kai zan kare ila dan ta hasa dauki. Ina roƙo ne ka bani dan babban zaki, na waƙe Rasulallah shi gwani na manzona. Macecina da ta'alaye da dusa ban manzona da ke kulle yan gidansa ya'ya kullana da sarkin shirafa ugon baji kan maulana. Ma'aiki neman kashi na sani a gabana. Na so na sako na fadi shi ne Tijjani da Abdulkadir ina nufin Shaktilani da Barhama ubangidanmu gausin zamani. Masoyin mu fito shi kai ni fadar manzona. Da baba na arawa bi masoyin manzona. Sharusi daru na jarumi na ma'aikina. Ka kare mini shi ila fa Allah gatana. Ba dan ni ba na fake da girman maulana. Ma'aiki neman kashi na sani a gabana. Salamu ala sadi'ul amin ya maulana. Salamu ala sahibul bara'i masoyina. Salamu ala sayyidil wujudi ladafina. Salamu ala sirri aini zati manzona. Salamu ala sahibul alamati madadina. Salamu ala sayyidil alan ya maulana. Salamu ala sirri aini zatin rabbana. Da kai na fage ban ta yin wani ka masoyina. Ma'aiki neman kashi na sani a gabana. Abincin raina yaban kashi ne mai daɗi. Masoyin Allah aka yi ake samun buɗi. Wurin sana'a ko wurin karatu mai faɗi. Sahibi ta ji ka ja mu je mu ya kai gatana. Ma'aiki na Rasul kai na sani a gabana. Gida makaranta da anguwa da gurin kwana. Wurin yawo na ga kai na keken canina. Da kai na fage ban ta yin wani ka a raina. Ma'aiki neman kashi na sani a gabana. So ya fita ko mu je zuwa yau ba karya. Da soyayyar shugaba muke ƙara biyayya. Ku zo du mu rike yaban ma'aiki jagayya. Ma'aiki wallahi kai kadai ne farina. Karimul kurama ka wuce dukkan kowa. Azimi ayabanka ne ake bambantawa. Dukkanin makiyinka zai mace shege gawa. A ranar yomal hashar ko ba shi ba janna. Ma'aiki neman kashi na sani a gabana. Domin kai ne rabbi ya kiran dukkan bayi. Ya ce komai in ka zo da shi dumi koyi. Idan ka ce a kar miyo du abu yayi. Ma'aiki ne ma nake ka zamto da fa'ina. Masoyan Mamudu wai a yau ba mu da yanci. Amma zagi hashari ka jure duka kunci. A kaunar Mamudu ne muke kyale daci. Akwai ranar nan da za ta zo ta ma'aikina. Ma'aiki neman kashi na sani a gabana. Abincin raina da kai nake samun hutu. Kawai komai na bari da son ka na ingantu. A yau ai gobe kan fadin ka ba hutu. Har ma sai mun dangana da kai ya mangona. Ina so ku fahimci baitukan annabi yayi. Da ƙaunarsa kawai ake zuwa dukkan matsayi. Ila ce du mu bi sannan mi koyi. Abin dude zo da shi mu kama ikiwana. Ma'aiki neman kashi
masoyina, kana jimami kana kirarin maulana. Idan ka tabo ɗa ka tabo Allah sarki, idan ka birge shi kayi wa Allah sarki, da sauraron kankani ake samun sauki, kawai burina na zo ziyarar manzona. Aiki neman kashe da sani a gabana. Fasihi mai sanya ban kama baya buya, wani duk mai kin kashi nake juyin baya, masoya mun fito ku gane ba sanya, kawai burina mu kama ƙaunar ka gwanina. Fahimtar ka tana wuce dukannin wani girma, karamar ka tana wuce dukan shimma. Ashe na gane faɗin ka shine mai girma, idan an ce rabu sai a ce ɗa gwanina. Aiki neman kashe da sani a gabana. Wani ƙauye za mu je mu yaɗa masoyina, dalili kuma za mu je mu neman manzona, da yarin ta nake kiran abban lala, kamar ta tarar da ni a neman ka gwanina. Kusancewa yau da gobe sai Allah ya yi, kasancewar annabinmu shi za mu koyi, hattara da ikiwani duk zo mu yi biyayya, a neman sa kawai ake tsanin dukkan ƙauna. Aiki neman kashe da sani a gabana. Allah ne haska ko ina ya maulana, ka duba ni da lamunin kada nake kwana, sahibul husni wal jamalu Allah bugatana, karantin Allah ku kai kadai ne manzona. Kawai a kiyama nake tino ka macecina, a ranar kowa ta kai yake ya maulana, abinda ka ce rabbi shi yake yi manzona, a ranar kai ne kake sako yan aljanna. Aiki neman kashe da sani a gabana. Salati zan sauka ƙara mai sarki, ya zarce miliyan tiriliyan du a sadauki, dan salatin Allah ka sa na je harshen baki, na je ni ziyara gurin rasulu macecina. Ma'aiki na rasuli ne yake ƙarin nema, ina roƙo ne ka bani dan lala karima, fadan halina ba za ka banya mai girma, amma na san za ka bani dan sama cecina. Aiki neman kashe da sani a gabana. Aiki neman kashi na sani a gabana. Aiki neman kashe da sani a gabana. Kashe da sani a gabana. Prince Production.